Foxy and the Fit. Samira, wayo na Allah, ina Samira. Labari na farko Samira na kishi na ita ce masoyiya a gurina, ban san abin da zai faru da ni ta Samira ba. Wata rana mun zo muna fira, na ce da ita ne jan sura, rabuwa da ke akwai falalura, zafi da sanyi mu zauna tare ba mota tsara. Ta ce da Elbash ka dube ni, ka san mu mata akwai rauni, ka kula da ni kar ka yada ni, na yarda matar ka ce kowa ya kira ni. Sannan na juyo na dube ta, mai Samira kuka idanunta, ni da gudu na share hawayenta. Ina kide karki da mu Samira auta ta mata. Ya Samira doguwar yarinya, miken ɗabi'a da tarbiyya, komai na ce ba ta jayayya, amma kawayenta sun canza ta Samira. Gashi ba ta jin magana ta, sun ce tafi su ko ta huta, yau ni da ita mun yorata, dan Allah dawo mu zauna sai ina zuciyata. Karshen batu na ku fuskanta, Samira ta bar mahaifanta, Samira babu labarinta, cikiya da ke yan uwa waiwa ya gane ta. Sati biyu ina neman ta, a cikin gari da ke kwalta, har hospital na je nemanta, lungu da sako na je ba labarinta. Washe gari ina ɗakina, sai na ji an bugo kofana, sai na yi hanzari na tashi na zauna, da sallama aka yi da muryar shi zan kauna. Sai na matso na duba kowa ne, kawai na gan shi dan sanda ne, farko sai na tambaya ne, kauce muje Elbashir za ka yi bayani. Ka san akwai kura, ku biyo mu sannu ku saurara, ku ji inda hankalin allura, an kama ni ne akan zargin sa ta Samira. Na shiga uku kaddara ta zo min, ki Samira gashi yau ya jamin,
gashi akan Samira an cuta min, rabbul mulku kare ni sharrin wanda ke damun. Kwana 15 a kulla da sarka, duka na ake kamar wata jarka, na yi shiru garan fa ba wata harka, ba ni da wanda zai zo garan Allah kuce saka. Shekarun da na yi kwana tati, an ga Samira can a bakin titi, kwanci cikin jini a can wani saiti, na yi sujada na yi godiya rabbin zati. Sakon iyayen Samira gare ni, sun ce a kulle ni kara a sake ni ne na boye ta san kai nuni, kuma ya same da ni ne wai ya daure ni. Hai yan uwa na kusa ake biyo ni, da biyun ta zan kara ba ku bayani, yanda an kanin kan a sake ni, rana da zafi ina inuwa jiki za ya